Kaddara ce ko kwane fansa me yake saka zuciya nisa kika hallaka masu soyayya ko a sau ɗaya baki kuka ba. Aka wasalla mutuwa ita ce aka wa kuka zuciya ita ce ke soyayya wa'adi ke sanya maza kuka ga maraice kuma an sau hanya a riƙe boka mai yin girka ga macuta sun mata lalata kun ga kenan dole ta ɗau fansa. Kasance tare kaddara ko fansa shi yasa ta take son masoyanta amma su manufar su lalata ne rayuwar mace in har ba tsabta duniya duka ta zama asara ne kaddara kuma jigon sharhi ne bai kamata da ɗaukar fansa ba. Saka zuciya nisa kika hallaka masu soyayya ko a sau ɗaya baki kuka ba. Lokaci shi ne aka wasalla mutuwa ita ce aka wa kuka zuciya ita ce ke soyayya wa'adi ke sanya maza kuka ga maraice kuma an sau hanya a riƙe boka mai yin girka ga macuta sun mata lalata. Wannan kike nema ko? Me ya kawo ka nan? Kin bani matukar mamaki da bana. Ban taɓa tsammanin cewa ki ce ki aikata wannan mummunan al'amari. Why? Ya aka yi kika zama mai shan jinin mutane, mai aikata kisan gilla. Dama masu kyawun magana cikin hikima sun ce kyawun mata hadari ne ga tabbas kin tabbatar min da haka yi. Kyanki ya zama kyan dan mace ga sara ga kyau. Sadiq ba kai ya kamata ka kama ni ba, ni ce fa lubunan ka ko ka manta ni. Na riga na yi wa ƙasata rantsuwar cewa tun da kan mahaifina uwata matata ɗana matuƙar ya aikata laifi zan kama shi da hannuna. Allah tunaki you are under arrest. Mai rami na mugunta to ka haƙa shi daidai gwiwa. Me ya saka ki fusata da zaki mai daɗiyan wani gawa? Ki duba me ya kamata kafin a ce kin kai ga gwadawa. Mai kisa da dalili ba zai kama da mai fansa ba.
Ihsan, me yake har yanzu baki bacci ba? Hakika kan yau ta daɗe gaskiya ne, amma an jima kaɗan za ki ga ta da don ba mu san me ya tsaye da ita ba. Amma mu je ki kwanta. Ba za ki bacci ba har sai ta dawo? Kai. Ai za ta dawo ma tukuna, za ta dawo. Za ta dawo, kin ji ko? A so. Yawwa Ihsan. Kin ji laifin da ake tuhumar ki da shi. Me za ki ce wa kotu game da wannan zargin da ake miki? Ba zargi ba ne. Dukkan laifuffukan da aka ambata na aikata su. Kuma ina da dalilin yin su. Ya mai girma mai shari'a, na faɗa a ko'ina, zan kuma maimaita a gabanka. Ban taɓa nadaman abin da na aikata ba. Saboda dukkan mutanen da na kashe sun cancanta a kashe su. Kin samu da ke faɗa kuwa? Ya mai girma mai shari'a, ina so kafin ka yanke mu hukunci, ka fara sanin ko wace ce. Ta hakan ne zai iya sa kai min adalci. Za ki faɗa kotu ko ke wace ce? A rayuwata ban san mahaifiyata ba, ban san mahaifina ba. Na taso ne kawai na ganni cikin gidan marayu. Hakan ya sa na kasance abin kyama ga al'umma. Babu wanda ke so na. An sha matuƙar wuya. Rayuwa ta zame min tsada. Haɗuwata da Mubarak ita ta haifar da soyayya mai ƙarfi a tsakanina da shi. Kuma ita ta fara buɗe shafin matsala a cikin rayuwata. Wata rana a wani restaurant. Kin san wani abu? Wato a rayuwa babu abin da nake so irin in zauna in sa kyakkyawar fuskar nan take a gaba. Sai in ji komai yayi min daidai. Sai in ji duk wani abu na rayuwa komai kyau. Ka ji ka da wata zulaya. Idan haske ne da annurin fuska har akwai wanda ya kai ka? Kar da yake tsokane ne. To shi ke. Yanzu da yau na yake so. Ɗaure man ki sha, ki sanya ya zuciya ki. Don yi wa ki ban izinin ishara. Tana baka izini za ka so? Ƙwarai. Ya kamata mu sami lokaci mu je ku gaisa da mahaifiyata. Ina ganin ya kamata a ce ta sa miki albarka domin abubuwa su tafi daidai. Fara gaskiya ina tsoron zuwa gidan saboda ba na son in gidan ku sai yarda da aure na da. Ina so ki san wani abu. A rayuwa duk abin da nake so to shi fa mahaifiyata take so. Ban taɓa zaton za ki samu matsala don na kai ki gaisa da mahaifiyata. Na so ki kwantar da hankalinki. Ki sa a ranki kamar an yi an gama. Shi kenan duk yanda ya yi maka sai ka sa ranar waje. Zan duba dai lokaci wanda ya dace da tafiyar ko? Lubna, yana kina ta zuba kwalliya ne haka? Ina za a je ne? Ina ai iyayen Abdul ne suka buƙaci gani shi ne za mu je mu gaisa. Kai da iyayen Abdul? To amma ba ki gaya mutum da wuri ba?
Wallahi na ɗauka na faɗa miki, amma ki haƙuri. A shi kenan ba komai, in dai fata na wannan abu Allah ya sa a yi asara. Amin. Ranka ya daɗe. Ga hannun fitowa. Ta. To Allah ya tsare. Barka da yamma. Kin gane da ba? Gane ta. To ki mata bayani ki mana da kanki. Ki gaya mata ke wace ce ku? Kunya yake ji kenan. Umma wannan ita ce Lubuna da nake yawan baki labarinta. Allah sarki. Wacce muke sa rai. Allah ya so ya yarda. Ta zama sarkaki. Sannu Lubuna, daga ina kike? Ina nufin waye mahaifinki a garin nan? Kuma labarin Lubuna akwai abin tausayi a ciki. Domin Lubuna marainiya ce. Babu wani abu da Lubuna take bukata, illa a taimaka mata. Allah sarki, kada dai ka ce min marainiya ce. Hajiya, Lubuna ta fi marainiya bukatar taimako. Ai marainiya tana da gata, domin za ta iya samun mai taimaka mata. Lubuna kuwa, Allah ne gatanta. Dan a gidan marayu Lubuna da tashi Hajiya. Mubarak, kana nufin tsintacciya za ka aura? Mubarak, na san ka ki amincewa ko? Me yasa yake wannan magana? Na sani ne kawai, amma na ji a jikina ba za ta yadda ba. Ban yi zaton zan ji haka daga bakin ki ba Lubuna. Amma gaskiya ne. Mahaifiyata ba ta amince min da aure ki ba. Ki yi haƙuri. Lubuna mu je in kai ki gida. Mubarak, mu haƙura da juna kawai. Ki daina kuka Lubuna. Ba zan so in ga hawayenki yana zuba ba a wannan lokaci. Ki yi haƙuri. Kuma daina kuka. Lokaci shi ne aka wasalla, mutuwa ita ce aka wa kuka. Zuciya ita ce ke soyayya, wa'adi ke sanya maza kuka. Ga maraici kuma an sau hanya, a riƙe boka mai yin girka. Ga macuta sun mata lalata, kun ga kenan dole ta ɗau fansa. Lubuna, kukan me kike? Me ya faru kika shigo ɗaki haka kina tafa mun kuka? Ki rika haƙuri kina sa ranki dangana. Ya kamata ki gaya mun abin da yake damin ki. Bai kamata ki ɓoye mun wani abu ba. Na rasa Mubarak. Na rasa shi. Saboda mahaifiyarsa ta ce ba zai aure a suntuwa ba.
ba ai tsintuwa ba ce ba zai aura ba, ni ce ba zai aura ba, saboda ni ba Allah ne ya halicce ni ba. Ni kaina, tsintan kaina ne a cikin wannan halin, amma babu wanda zai gane. Ki haƙuri. Insha Allah Allah zai baki wanda mahaifin Mubarak din. Ai komai na Allah ne. Ki kwantar da hankalinki. Duk da irin yadda nake matuƙan son Mubarak, sai da soyayyar mu ta ruguje da ni da shi. Ya guje ni saboda mahaifiyarsa ta ce ba zai aure 'yan tsintuwa ba. A ƙarshe sai na samu labarin ya auri wata 'yar uwarsa. Na yi takaici, amma hakanan na haƙura. Na sa raina ba zan ƙara yin soyayya a rayuwa ba. Na yi iyakan ƙoƙarina wurin ganin na guje masoyayya. Amma haɗuwata da Nazir sai ya sake sauya rayuwata. Wata rana na dawo daga makaranta. Zan ji mana. Masu da Allah ke tsaya. Dan Allah ki tsaya, kamata ki tsaya ke ji abin da zan faɗa miki. Kin ji? Dan Allah ki tsaya. Ranki da sannu ko? Dala idan ba za ki damu yana so ki bani time in faɗa miki wasu magana da nake so in gaya miki. Kai haƙuri, ba da lokacin da zan iya tsayawa in saurara maganganunka. Ki haƙuri. Na san Allah da in zaki bani time in riga zuwa inda kike. In Allah da zaki cire wannan ra'ayin da ke cikin zuciyarki. Kalamanka sun fara min yawa a gurin. Sai an ji. Ji mana.
ranke daɗe ina so ki min wata alfarma guda ɗaya. Ina so ki min wata alfarma wadda yau duk inda za ki je ni zan kai ki ko a ina ne. Yanzu kada ka mai da ni kamar wata sarauniya. Wasu sarakuna su ne ma abota mulki. Ai barki jin kai miki wannan. Ni duk duniya ban ga wata sarauniya a gaban ki ba, ban ga wata sarauniya a bayan ki. Saboda haka kun ga ni ke ce san bayan ta. A'a ba. Ga kuwa ni ke ce ta. A'a ba. Ka na ziga ni. Kada ka sa kai na ya fashi. Me ne ziga? Ni gaskiya nake gaya miki dare daga zuciyata wannan magana take wuta. Yau kuke fa. Amma da alamun biskit din na miki daɗi ko? Za mu koma a samu wani. To me yasa wani ba za a kawo katan ɗaya ba? Sai na ga kina cin shi ne kina nishaɗi. Ya zai. Ni kuma ina jin daɗi a raina wallahi. Pincin. Yawwa, lafiya lau dama ina neman ka. Naziru, ya kai da nake ganin ka mai hankali mai nutsuwa. Ashe zaton da nake maka kwata-kwata ba haka kake ba? Abba me ya faru? Kai mu shiru. Ashe yarinyar da kake nema ba ta da usuli? Ban taba sanin yarinyar nan ba ta da usuli ba sai da na ɗebi abokaina. Muka tafi neman maka aure. Sannan fahimci ashe yarinyar nan ba ta da usuli. Abba ba haka bane. Sai Farida nan da ake ganin ta a gidan marayu ta kuma waɗansu yaran da suke da iyaye. Kaga kai mishi ka fi da sanin abin da nake yi ne ko ku kai ka haifi kanka don haka layin da ka ɗauko bai yi ba ka canza layi don haka kaga tsaka shine abin da ya faru kuma da matan shi da na gaya miki kada ki mana baki. Ni ban yi mana baki ba saboda dama na san abin da zai faru ke shi yasa na ke yadda amince da soyayyar ka dan na san wannan ranar za ta zo. Kada ki ga laifina wallahi babu yadda baki ba akan gana shawo kan mahaifina amma abin ya ci tare. Nasiru wallahi na san ka da wasu na sani amma ya zama dole ba mu da wata mafita da ya wuce ka je kawai ka yi biyayya ga mutum ka auri wacce kake so ya aure. Nazir ba zan so abban ka ya tsine maka a kaina ni kaina zan so in ga ka yi mishi biyayya don ka ci sa a rayuwarka ta duniya. Libana yanzu kina so kici soyayya da muka yi ta tashi a banza kenan. Bata tashi a banza saboda dan Allah muka yi ta kuma Allah zai ba mu ladan soyayyar da muka yi. Na gode da irin soyayyar da ka nuna mu. Sai an ji. Libana
Naziru dan Allah ka rabu da ni. Ka je ka yi kamar yadda abban ka ya umarce ka. Dan Allah. Mai aiki na nadama ba zai gushe yana yi ba. Ko da ya saka himma ba zai fito da alfahari ba. Da rango ba da nisa labari ne aka raba da Naziru. Bayan da zan yi. Bayan rabuwata da Nazir, ban sake kula wani ɗa namiji da sunan soyayya ba. Saboda gudun kada na sake jefa kaina cikin tarkon soyayya. Haka na ci gaba da rayuwata, ni kaɗai. Maza da yawa suna ta kawo min hari akan suna son yin soyayya da ni, amma na ƙi ba su ƙofa. Maza da yawa suna ta kawo min hari duk da sunan suna sona, amma na ƙi ba su ƙofa. Babu abin da na sa a gabana a lokacin da ya wuce karatu. Na yi iyayena in ga cewa da ni da soyayya mun yi hannun riga, amma hakan ta gagara sakamakon shigowar Abdul cikin rayuwata. Ya soya min tunani gaba ɗaya. Wata rana da yamma Lubna, ban gane me muka zo yi a gurin nan ba. Ka gane gidan nan ko? Tabbas. Homeless house, gidan marayu. Shi ne gidan mu Abdul. Lubna, kina nufin a gidan nan kika taso? A nan na taso. Ba ni da wani gida da na sani da ya wuce wannan. Me hikimar mu na zuwa nan? Saboda ka san ko ni wace ce. Dan bai kamata a ce za ka yi soyayya da ni ban fayyace maka matsayina ba. Idan har za ka yi soyayya da ni, ya kamata ka san ko waye ni. Mutane da dama da suka yi soyayya da ni a baya sun guje ni saboda bani da wani dangi da zan yi alfahari. Wasu kuma iyayensu sun hana su aure na ne saboda gani suke kamar ni 'yar tsuntuwa ce. Wannan dalilin ne yasa na ga gara in fayyace maka ko wace ce. Idan za ka yi soyayya da ni a haka, zan fi kowa murna. Idan ku ba za ka iya ba, ba zan ga laifinka ba. Duniya na da faɗi, mai nazari ba zai kuka ba. Lubna, wannan ba zai hana in yi soyayya da ke ba. Kin gani? Abdul kenan. Ki kwanta da hankalinki. Kin ji? San mutane daban-daban. Assalamu alaikum. Wa alaikum. Ina na ki. Ina zo. Ni zan fita ne. Zan je ku fita su. Sannu. Duk irin mu ne. Kaddara ko fansa, rayuwa da makusa. Yau da gobe akwai kallo, mutuwa madadin barci. Wallahi inda ni ne na ce in ba yaro ya shigo da shi kafin ni ki shigo. Ina ji ki shiru gashi an gama abinci an aje miki ana ta jira ki shigo ba. Ba aka yi ne.
a inda bai san me na ai wani sabon saurayi. Kai, amma na ji daɗi na yi farin ciki. Kullum burina in ga wannan rana. In ga ke ma kin samu ji kamar yadda sauran sa'annin ki suka yi. Ai kake damu. Insha Allah kamar yadda sauran suka yi suka tafi. Ni ma lokaci na zuwa zan yi. Kuma wani abu, ba ki gaya min sunan shi ba. Sunansa Abdul Aliyu Haidar. Abdul Aliyu Haidar. Kina nufin ɗan gidan Aliyu Haidar ne? Ha, kaki damu. Babu wani abu, ba komai. Allah da ya tabbatar. Libana, me yasa kike irin wannan maganganun? Ina so in san wane ne kai. Tabbas. Mahaifina sunan shi Alhaji Aliyu Haidar. Shi ne hakimin gabas. Abdul, dan Allah ka rabu da ni. Saboda na fahimci cewa ka fi ƙarfi na. Kada ki sake irin wannan maganin, Libana. Saboda iyayena sun kasance masu sarauta. Ni ne zan zauna da ke, ba su ne ba. Abdul, jikina ya fara bani cewa nan ba da jimawa ba za a tilasta ka rabu. Ki daina faɗan haka. Babu wanda zai iya raba ni da ke. Duk daɗi, duk wuya, ba zan iya rabuwa da ke ba, Libana. Goge hawayenki, kar ki zubo da su. Tun daga lokacin ban ƙara ganin Abdul ba, ya tafi ya banne da ciki. Na shiga cikin matuƙar baƙin ciki saboda kyaman da mutanen gari suke min. Babu wanda yake raɓata, ya ce inna. Saboda dama ita ce ta kasance uwa da uba a gare ni tun ina yar karama. Bayan na haifi Ihsan, na yi ƙoƙarin in koma makaranta, amma hakan ya gagara saboda masoya da nake ta samu ta ko'ina. Kowa yana nuna yana sona, amma ba son tsakani da Allah ba, lalata kawai suke so su yi da ni. Fa abin da kowa yake so sai kyan da nake da shi. Lubna, ko kan me kike haka? Wani irin tashin hankali ne wannan ki zo ki rufe kanki a ban daki kina faman rusa kuka? In ba ki gaya min damuwa ki ba wa za ki gaya wa? Dole in yi kuka inna. Fito. Fito. Ba Lubna. Dole ne in yi kuka inna. Duniya gaba ɗaya ta sani. Duka mutanen cikinta sun juya mun baya. Ba wanda yake so a nasiri a gani.
Haka ake so na zauna ne ni ba aure. Duk waɗanda suka nema na da aure, iyayensu sun ki amincewa da ni. Ni haka ake so in yi rayuwa a duniya ni kaɗai. Ba zai yiwu ba Lubuna. Ki haƙuri. Sharawa ki haƙuri ki daina kuka. Babu abin da kaddara ta bari. Kaddara ta riga ta hau kanki. Sai dai ki haƙuri. Sai da na ce miki kada ki biyo ni, kada ki biyo ni. Amma sai da kika biyo ni, shin wai neman me kike yi min ne? Ina so ka sani, shukan da kai ka binne ya fara zo. Ban fahimce ki ba. Ina nufin ina ɗauke da ciki. Na fahimce ki. Me zai hana mu je a zubar da shi? Abdul, kana tunanin za a iya haɗa baki da ni a saba wa Ubangiji? Ba zai yi. Me kike nufi da wannan magana? Ina nufin idan na haifi ɗanka ko ‘yarka, zan kawo maka gidanku. Lubuna kenan. Har kin bani dariya. Kin manta cewa daga gidan saraki na fito? Kina nufin abin da ba a same shi ta hanyar aure ba har yana da mazauni a gidanmu? Ki sake tunani. Amma idan kin canza tunaninki, kina da daman kira na. Abdul, idan har kana tunanin cewa ni zan yarda da abin da kake magana, ko ka yi kuskure. Ina maimaita miki. Amma idan kin canza tunaninki, kullum wayata a kunne take. Call rubbish. Abdul! Wanda ke haɗa fajirci ba zai ƙi mai ladabi na yi ba. Rayuwa ko zalunci bai isa ya yi miki komai ba. Kaddara ko fansa, rayuwa da makusa. Da sannu na waye gari, mutane sun mayar da ni kamar karuwa. Babu wanda yake ɗaukata da daraja. Sun ɗauke ni ƙaskantacciya saboda sun ga cewa a gidan marayu na taso. Ba mai ɗaukata da kima. Ni kuma sai na yi ƙoƙari na lallaba su. Na karɓi kuɗaɗensu, na kama gida, har na siya mota. Ya mai girma mai shari'a, shin so kun taɓa zuwa kun binciki waɗanda suke gidan marayu ko ya suke ji? Kun taɓa bincika? Ba ku taɓa ba, saboda ba shi ne ya shafe ku. Wannan dalilin ne yasa na ƙudiri aniyar sai na kashe duk wani ɗa namiji mabiya mata, saboda su ne suke samar da irin mu. Ba na son 'yan baya su zo su faɗa halin da ni ma na faɗa. Dalilin da ya sa kenan nake kashe dukkan waɗannan mutanen, kuma ban taɓa nadaman yin haka ba. Ya mai girma mai shari'a, ka yanke mu hukuncin da ya dace a yau. Amma wallahi, tallahi,
ba zan taɓa nadamin abin da na aikata ba har in koma ga mahalicci. A bisa amsa laifinta da ta yi ba tare da ta wahal da kotu ba, da kuma abin da ya ja ta aikata wannan mummunan laifi na kashe-kashe. Kotu ta yanke mata hukuncin ɗaurin shekaru 20 a gidan yari. Mai rami na mugunta to ka haƙa shi daidai gwiwa. Me ya saka ki fusata da zaki mai daɗiyan wani gawa? Ki duba me ya kamata kafin a ce kin kai ga gwadawa. Mai kisa da dalili ba zai kama da mai fansa ba. Kaddara